Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirinmu na dandalin fasahar fina-finai tare da ni Hauwa Kabir. Sana'ar fim a ƙasar Hausa har yanzu bata samu karɓuwa 100% a gun mutane ba, musamman ma dai idan muka yi la'akari da yadda wasu kan sha wuyar shawo kan iyayensu kafin su amince, wanda bincike nuna kallon da ake wa masu sana'ar a baibai ne yasa iyaye da dama ƙin amincewa 'ya'yansu shiga sana'ar. Wata shahararriyar 'yar wasar Hausa ta bayyana mun irin matsalar da ta fuskanta akan irin hakan, kamar yadda za ku ji a hiranmu da ita. Ni dai sunana Fadila Muhammad, kamar yadda kuka sani, amma ana kirana da Ummi Lollipop. Fim sana'a ne, sannan kuma fim ba zan iya yanda zan misalta fim a yanda ni na ɗauki fim ba. Abun so ne sosai, ina ƙaunar fim. To ya aka yi kika fara? To yadda na fara fim dai ba zan iya cewa ga yanda na fara fim ba, amma dai na san kafin in fara fim ɗin ina school. Fati keke ƙawata ce, aminiyata, ita kuma Fati Ladan makwabtanmu ne. To Fati Ladan tana zuwa gidanmu sai irin tsangwama masu gulma suna kiran mahaifina suna cewa wai ai gidanmu yanzu ina tara 'yan fim su zo su cika a gidanmu da sauransu. Wai ni ban ma san 'yan fim ɗin ba, ni dai na san Fati Ladan, na san Fati keke, kuma ban taɓa bin su inda suke fim ba. To tun ana gaya ma mahaifina dai haka bai ɗauka har ya kai ga ya zo ya kira ni, Ummi, na ce baba ya ni muka gaisa, an ce mu an ganki a fim, na ce baba wani irin fim? Ya ce min fim dai fim haka. Na ce a'a baba anya ni dai aka sa fim sai ya ga Fati keke. Na ce baba kama ne ba ni bane, yarinyan ka ne ɗayan da take zuwa. Na ce to baba ni kaga gani nan, kuma ka duba ka gani, ka kalle yanayin mu iri ɗaya ne. Haka dai aka yi wasa, aka yi dariya. Kin san ma ni ma fa dama ina so in tambaye ki, in ce ko da yar uwa ki ce Fati keke, saboda gaskiya kan akwai yanayi, akwai kuma kama. Gaskiya muna kama sosai, ba mu haɗa komai ba, amma aminiya ta ce, ƙawata ce. Tun kafin in muna cewa kila yake ce. A'a baya ta bace, ƙawata ce sosai gaskiya. Ya baba yayi da ya ga bake bace a fim? Baba yayi dariya, to yayar shi sai irin ita ta ɗauka ai ni ne nake fim, ya zan fara fim wayewa. To irin ya za a yi in fara fim har na fita zakka wai a cikin family. Na ce a'a to wani irin zakka? Na ce to bari in yi fim ɗin, kin ga in ya so maganganun sai ya ƙara tashi. To kin ji ba ma wai kina dama sha'awan fim bane? Ban taɓa sha'awan fim ba, ban taɓa raka wata location ba ko wani, ban sanya ma ake yi ba. Kawai dai tunda an ce kina fim to bari dai in yi. Madalla. Amma baba bai damu ba shi. Baba bai damu ba, ya kuma sa min albarka, ya kuma albarkaci sana'an. Da ma ya sa min albarkan, ban ma fara fim din ba, na zo na tafi Makarfi. Na tafi Makarfi sai after bayan shekara 1 sannan dai muna nan Fati Ladan za ta yi wani fim nata. Sai ta ce to menene gudunmuwanta? Sai na ce addu'a. Ce to shikenan. A'a za a fara fim, ta ce to in zo in yi addu'an. Sai na ce a in nayi sallah zan yi mana kaman wasa. Ta ce a'a ki zo fa sai kin yi addu'an nan. Na ce to ina ne ta mun kwatance? Na ce ban sani ba, ta turo aka zo aka ɗauke mu. Naga Kumurci, naga Lawal Ahmad, naga Awwal Isa West. Sai na ce kai na san wannan yana fito a yan daba. Haka aka yi dariya. Na ce don Allah ka tsaya mu gaisa. Haka dai ana ta wasa a location din. Sai na ce ha'a kai to in dai haka ne gobe ma zan dawo. Sun miki karban yan fim da ake cewa suna wulakanci, ke baki samu haka ba kenan lokacin? Ni ban ga wulakanci a yan fim ba gaskiya. Dan da na ga wulakanci kin ga ba zai burge ni da zai sa in ce zan dawo gobe ba. To ban ga wulakanci ba, da na je kai lewa ne kaza, kowa wasa da dariya. Sai abin yin mun daɗi, na ce gobe ma zan dawo. To kin ga rana na farko kenan da na fara zuwa in ce wai ga yanda ake kallon yan fim, ga yanda ake fim, rana na farko kenan. Shikenan sai kika fara fim kawai? To da yayar babanmu ita jita-jitan ya ki kare mata, kuma na samu mahaifina na ce baba zan fara fim. Sai ki fara fim? Ya ce to Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Ba tashin hankali? Ba tashin hankali ko kaɗan. Muka tashi sallan asuba, ya ja mu jam'i, ya ce to bari a zauna a yi mitin. Aka zauna, ya ce ma mahaifiyata to ga fa abinda Ummi ta zo da shi zaka zama mu. Ta ce to Allah ya sa ka shine mafi alkhairi, ta dai amfani da tarbiyyar da aka bata. Sannan kuma
ta tabbatar da cewa ita ta je makarantar islamiyya sannan ta yi sauka ta yi hadda sannan kuma ta tsaya akan turban musulunci da taimaka. Baki manta duk maganganun da aka faɗa ba a lokacin. Ba zan taɓa manta. Na ɗauka za ki samu ɗan matsala ganin cewa iyaye ba su cika son 'ya'yansu su shiga harkar fim ba. Duk baki samu wannan ba. Gaskiya ni dai tsakanin mahaifiyata da mahaifina ban samu matsala ba. Matsalan da na samu shine a wurin yayar mahaifina. To ita ma kuma a hankali ta zo ta gane. Wani fim kika fara yi? Ko a lokacin kawai kika fara fim? A'a ban fara fim a lokacin ba. Dan sai da na koma makaranta na yi shekara ɗaya ko da na ce ma iyayena zan fara fim. To fim fa wanne kika fara yi? To fim ɗin da na fara yi akwai wani fim ana ce mai Sama da Nisa. Fim ɗin da Zifi Asnanik ne. Fim ɗin da na fara yi kenan. Daga shi sannan na zo na yi Hubbi. Hubbi shine fim ɗinki na biyu? Shine fim ɗina na biyu. Daga Hubbi sai Basaja, daga Basaja sai Aliya, daga Aliya sai Gidan Daɗi, duka dai. Haka aka zo wannan ƙauyen. Yanzu. Ba aka zo ƙauye. To amma zuwa lokacin da kika fara fim zuwa yanzu, ya rayuwarki ta kasance? Ito, rayuwa da baya kafin ki fara fim da kuma lokacin da kika fara fim. Gaskiya rayuwa dai akwai takura kan ga mutane, sannan kuma me takuran da ni na ɗauka a matsayin takura shine mutane ba sa mana adalci. Me ba sa mana adalci shine yau idan ka ga mutum wani sannun ku yau ina gajiya ka yi hoto ka ansa namba, idan ka kira aka ansa maka, ka kira kuma aka ansa maka, kuma kira in ba ansa maka ba za ka ma wannan mutumin uzurin rashin ansawa ba. Baka sani ba ko kuwa yana aiki ne, baka sani ba ko ya dan samu hutu ne, yana bacci ko yana sallah ko yana zantawa da iyayen shi ko wani mai mahimmanci. To ba a musu wannan uzurin, kawai sai a rika wulakanci. Idan akwai masu wulakancin ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Sannan kuma idan ka san zaka wulakanta dan adam ba za ka fara huddan dan adam ba. Dan fim sana'a ne na mutane. Kanga ko in zaka wulakanta mutane ai ba za ka fara yin shi ba. To matsalan da ake samu kenan da mutane sai unguwanku, in kuna da unguwa wai in akwai mutane da yawa a unguwanku shine kawai ai wance ta zama yar iska, ai wance kaza. To in ka ɗauki fim iskanci zai tafi da kai, in sana'a ka ɗauke shi sana'a kake yi. To mu mun ɗauke shi sana'a, alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah. Sai godiya. Sosai sai godiya, alhamdulillah. To Allah ya taimaka. Amin. To ya labarin kuma rayuwa na aure? Lalle dai kam rayuwa na aure. Kin san akwai mazajen da za su zo suna neman ka da aure a unguwanku. Sai a samu a ce ai wance yar fim ce, ai wance kaza ne, ai wance kaza ne. Idan dama da ƙarya ya zo ba auren ya zo yi ba, za ki ga in ya tafi ba zai dawo ba. Idan kuma da yaudara ya tafi ya zo wurinka, idan ya zo zai kuma dawowa, amma maimakon ya yi magana aure sai ya kawo wani magana daban. To kin ga wani abu ne daban shi ma wanda sai ka tsaya ka yi tunani. To yanzu mu je ga rayuwar soyayyar fim. Akwai lokacin da aka dinga cewa zaki aure zango, sai muka ji shuru. Kai Allah na gode maka, a'a ni ba soyayya tsakanina da baban Haidar, sai dai kauna a matsayin wanda yake Kaduna nake Kaduna, kuma producer director bai nuna min bakin ciki ba, bai nuna min hasada ba. Alhamdulillah babu abin da zan ce mashi sai dai in mai godiya. Yana akwai masu nuna hasada da bakin ciki. A'a menene hasada, menene bakin ciki, ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi wanda zai cire makudan kuɗin shi ga mutane nan da yawa, kai da ka fara kayi fim so ɗaya, amma mutum ya cire kuɗi tsantsabaran kuɗi ya yi maka miliyoyi. To kin gani miliyoyi, kin gani da yawa ba miliyan ba, miliyoyi. To kin gani ai da yawa. Ya ce duka wa'annan da ya gani a'a wance zo ki mun sana'an nan da ke zanyi, aikin ga ba so bane, wannan kauna ne mai karfi. Amma magana aure soyayya gaskiya babu ita tsakanina da duk wani dan fim. Kenan baki taba soyayya a fim da ake ta soyayya nan, ke baki? Kisan kowa da ra'ayin shi, kuma akwai wanda baya son damuwa gaba ɗayan shi. Ni kin ga ina da ciwon zuciya, ban son damuwa. Duk abin da zai zame min damuwa gaskiya ina ja baya da shi. To yanzu me za mu sa rai, aure ne ko wani fim ne yake tafe da nan gaba? To kin san shi aure lokaci ne, yanzu ne ko an jima.
da kuma niyya. Idan ka sa ma niyya akan za ka yi aure, to sai ki ga idan Allah ya fitar maka da miji yanzu ko an jima lokacin da ake faɗa kenan. To muna zaman jiran lokaci, yanzu dai ga muna bakin daga, muna bakin sana'a, alhamdulillah. To Allah ya taimaka. To ya labarin kuma producing ko directing ko dai wani abu dai da ya jibanci sana'a ki duk kin yi koko? To mutane da dama suna bani shawara akan in yi producing. So da in suka faɗa sai in ga kaman ai bata lokaci ne ko da sauransu, gwara in yi acting ɗina yafi. Sai da wani director ana ce mai Usaini Ali Muhammad ya zaunar da ni, wancan ki zo ki producing film din nan kaza ya bani script, ya mun screenplay, labarin ma shi ya bani kyauta, na karanta na duba daga yayi na ce mishi to ba komai aje ayi. Aka je aka shooting film. Da sunan film din? Sunan shi Kyalkyal Banza. An gama har an siya film din, ina gama kaman ranar sallah ne babba ko za su haska shi a sinima. Banza an siya? An siya. To me yasa ke baki tallata kayanki da kanki ba? Sai ga kamar in aka siya din nan za a fi ki ma cin riba. To aikin sa abin da ka fara ba za ka ce za ka nuna katsalandan ka lokaci ɗaya ba. To ba shi shigi ba. Nawa kika kashe? Kai millions. Ka aje ga nan, ka aje nan. To an dai kashe kuɗi daidai gwargwado, iya menene Hausa suka ce daidai ruwa daidai tsaki. Kuma an samu ninkin shi ne ko rabin shi ko fiye da haka? To an samu riba dai, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya. An samu riba kaɗan kenan. An samu riba, alhamdulillah. Ba za mu ce kaɗan ba za mu ce da yawa ba, amma 'yan kallo idan fim ɗin ya fito in suka kalla suka ga yadda fim ɗin ya kasance za su ba mu kansu ansa an kashe kuɗi ko ba a kashe kuɗi. Kuma har yanzu kuna tare ne da shirin dandalin fasahar fina-finai tare da jaruma Fadila Muhammad wato Ummi Lollipop. To Ummi, kwanaki ba na ganin ki a fim sai aka ce aikin yi tsada ne, yanzu wai sai 100,000 kaza ake ɗauko ki, haka ne? To in za ka fara tsada ai tun farkon farawa za ka fara tsada. Ba tsada na yi ba, kawai dai na ɗan koma karatu ne da kuma wani business da mahaifina ya ɗaura ni tun farko a kai. Muna iya sanin business ɗin ko za mu zo mu siya? Kai sana'an citta ne in gaya miki. Saboda idan za a siya. Yanzu dai na ba da satan ansa. Ba ma cittan ba ne. Na dai ba da satan ansa. To Allah ya taimaka. Akwai shawaran da ko kuma wani saƙon da ake aika mai sauraron ki? To, saƙo da shawara duka ina da shi. Shawara da zan faɗa ma mai sauraro na shine, ko in ce masu sauraro na da masoya na shine, muna buƙatan shawarwarinsu, muna buƙatan kuma addu'a, sannan kuma da Allah idan aka ga an yi ba daidai ba, a taimaka a daina judging ɗin mu rank, a rika ɗan yanda za a yi a rika haska mana, saboda ko